أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله صلاة وتسليما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. يا أمة مسلمي، na farko muna gode ma Ubangijin Allah jalla jalaluhu, wanda yake ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Shi ne kuma wanda yake mun tabbatar mun shaida ya kamaci da bauta. Bayan haka nan mun tabbatar kuma mun shaida annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinsa ne, bawansa ne, kuma manzonsa ne. Ta haka muke neman tsira da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini har zuwa ranar tashi. Bayan haka na ya ku bayan Allah, muna muku sallama ta musulunci, muna masu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan muku gaisuwa da fatan alheri ya ku ‘yan uwa masu saurare kan wannan daddali kullun da kullun, bayan wani fatara kaɗan na rashin lafiya, muna gode ma Ubangijin Allah. Allah ya maido mana da lafiyanmu gwargwado, tunda kuwa haka ne ba abin da yake za mu yi sai dai mu ci gaba da wasa addinin Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, a wannan shiri da muke kawo muku kowane laraba da mun kai matake wace ce Aisha. A wancan karatun mun kawo muku wake-wake wanda yake Aisha ta yi. A yau za mu duba wani abu mai muhimmanci wanda muka yi matake baina Aisha wa Ali radiyallahu anhuma, tsakanin sayyidatu Aisha da sayyidi Ali. Menene ke tsakaninsu? Bayan Allah, mu ahlus sunna mun yarda cewa ba wani ƙiyayya ko na minti ɗaya tsakanin Aisha da sayyidina Ali radiyallahu anhuma. Idan muka ce ba ƙiyayya tsakaninsu, yana nufin ko muna nufin cewa ba su samun saɓani? Abadan. Rashin ƙiyayya tsakanin kai da mutum bai gwada ba kwa samun saɓani. Mutum da matansa suna samun saɓani amma suna soyayya. Mutum da ɗansa suna samun saɓani amma suna soyayya. Wannan saɓani kuwa da shi Ubangijin Allah ya halicce mu tun kan babanmu ko kakanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam, inda ɗiyoyinsa biyu Kabilu da Habil sun ka samu saɓanin ra'ayi. Mun gane ko kuwa ɗansa ya ce baba ban yi ra'ayi da kai ba, ni zan auri ƙarwana ni da kaina. Saboda shi abin da aka ce saɓani da shi Ubangiji Allah ya halitte mu kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu Hud aya 118 zuwa 119. Allah ya ce walau sha'a rabbuk la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Shi Ubangijin Allah a cikin ganin damansa inda ya so da ya mai da duk halittunsa baki daya su zama al'umma guda daya. Ba a samun Kirista, ba a samun Bayahude, ba a samun Bamajuse, ba a samun, dukka da Allah ya so da sai ya mu duka kowa ya zama musulmi, ma'ana musayyari. Ba kaɗa na faɗi sai dai kawai ka bi Allah. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, da kuma ba za su kasance, ba za su gushe suna masu saɓani tsakaninsu ba, inda Allah ya so da ya yi haka. Illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Ubangijin Allah ya yi majin kai. Ma'ana wala yazaluna mukhtalifin, wannan Ubangijin Allah ke son mu gane ba za mu gushe ba muna samun saɓani tsakaninmu. Illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Ubangijin ka ya yi majin kai. Allahu akbar. Walidhalika khalaqahum, Allah ya ce
akan haka nan, ko saboda haka ne na halicce su. Ma'ana tun asalin halittarmu Allah ya yi mu ne za mu samu saɓani tsakaninmu. Saboda shi Aisha da Ali muna maimaitawa, ba a ƙiyayya ko na minti ɗaya, hasada ko na minti ɗaya tsakaninsu. Amma an samu saɓanin ra'ayi, na'am, shi ne Ubangijin Allah ke gaya muna, shi ne ya tabbatar da haka nan. To ya ku bayin Allah, za mu duba dalilai da ke nuna muna cewa Aisha da Sayyidina Ali ba wani abin da ke tsakaninsu na kiyayya, sai dai abin da ma'iyan addini sun kasa kuma suna watsawa tsakanin al'umma. Amma idan muka ce mu duba cikin littattafan mu na ahli sunna, za su ce ai littattafan ku su suka kawo, ba za mu yadda ba. Saboda shi za mu duba a cikin littattafai nasu na 'yan shi'an, in ya so jama'a ku saurara ku ji. Wannan hadisi na farko yana cikin littafinsu mai suna al'amali na babban malamin sunan mai suna at-Tusi, al'amali littusi, shafi 249. al'amali littusi, shafi 249. wannan hadisi wanda ya baito ana ce mishi ishaq ash-shaybani, an ishaq ash-shaybani an Jumai ibn Umair kala yace, wannan riwaya shine Imam Tusi ya rawaito a cikin al'amali. Kala yace, wannan Jumai ibn Umair yace, ibn Umair yace, dakhaltu ma'a ummi ala Aisha, yace ni da umana mun shiga wurin nan Aisha mun kai mata ziyara. Fa zakartu laha aliyan, sai na ambato sunan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kamar ya tambaye ta ne, ba mu labarin Sayyidina Ali. Fa qalat, sai Aisha tace, ma ra'aytu rajulan kana ahabbu ila rasulillahi minhu. Allahu akbar. Tace tunda nake ban ga wani mutum wanda yake yafi soyuwa wurin manzon Allah kamar Sayyidina Ali ba. Allahu akbar. Tace wa ma ra'aytu mar'atan, tunda nake ban taba kuma ganin wata mace kanat ahabbu ila rasulillah min imra'atihi, da manzon Allah yafi so kaman matan Sayyidina Ali ba, Fatimatu Zahra'u radiyallahu anhum jami'an. Ita ce Fatimatu Zahra, Allah ya musu yadda, Allah ya da su baki daya. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, wannan riwaya fa a cikin littafi ne na 'yan shi'a, ba littafinmu ba. Wannan kenan. Hakanan a cikin wannan littafi al'amali na at-Tusi ɗaya-ɗayan nan, shafi 93 kenan, an Sa'id ibn Jubair. Wannan hadisi Sa'id ibn Jubair ya rawaito an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, qalat tace, kuntu inda rasulillah, na kasance tare da manzon Allah ko kuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbal Ali bin Abi Talib, gaba ɗaya sai ga Sayyidi Ali dan Abi Talib ya bullo, ma'ana ya huskanto yana zuwa. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, hadha sayyidul arab, ya ce mata, kin ga wannan shugaba ne na Larabawa, shugaban Larabawa ne. Na'am. Jama'a, wannan hadisi wa ke rawaitowa? Aisha. Inda akwai kiyayya tsakanin ita da Sayyidina Ali, ta rawaito? Abadan. Na biyu, a ina aka samu wanga hadisan ga? A cikin littattafai na 'yan shi'a, waɗanda yake suke cewa ba zaman lafiya, ba ganin ido, ba guduga mota tsakanin Aisha da Sayyidina Ali. A nan ina son mu yi wani falkarwa. Manzon Allah saboda wannan
'yan shi'a suna kafa hujja cewa annabi da kanshi ya ce sayyidina ali shine shugaba. Idan muka mai da hankali nan za ka ga cewa annabi ya yi sayyidul arab, shugaba na larubawa. Na'am, wannan kanin manzon Allah kenan, danginsu kuma sun fi kowane dangi a cikin larabawa. Amma in za ku kafa hujja da shi cewa annabi na nufin shi ne ya zama khalifa, to sahabban manzon Allah kowa ne balarabe? Ba kowa ne balarabe ba. shi yasa wannan mai gwada kamar shine shugaban duk musulmai baki daya na larabawa, shine abin da annabi yake nufi. Ya ku bayan Allah, bayan mutuwan manzon Allah sallallahu, ku ji abin sayyidina Ali ya ce. Bayan annabi ya mutu yana kwance, sai sayyidina Ali ya fito. A wannan kuma hadisi zaka same shi cikin al-irshad lil mufid, al-irshad na al-mufid. Wannan kuma gagarumin malami ne na 'yan shi'a. Wannan kuma littafin shiga babban littafi ne ga 'yan shi'a. Al-irshad juz'i na 1 shafi na 188, volume 1 page 188. Al-irshad na al-mufid ya ce, wai da manzon Allah sallam ya mutu yana kwance, sai Ali ya fito zuwa ga jama'a, sai ya ce, inna rasulallahi sallallahu sallam, ya ce, kun ga manzon Allah sallam imamuna hayyan wa mayitan, shi shugabanmu ne a mace ko a raye. Allahu akbar. Sai ya faɗi wannan magana, fa yadkhulu fawjun minkum, ya ce, to ku tattaran mutane, na san kowa ya so ya zo ya yi manzon Allah addu'a, ya sumbaci manzon Allah, to ku yi layi, kowa na shiga jama'a fa yusalluna alaihi bi ghairi imamin wa yansarifun. Sai ya ce a cikin wannan littafi kenan, sai kowa na shiga jama'a dangi, kowa ya zo ya yi manzon Allah addu'a, ba a tsaya aka yi sahu limamu na gaba don aini manzon Allah sallah ba, abadan. Manzon Allah ba mishi wannan ba. Ya ce kowa ya shiga, in ji sayyidina Ali, kowa ya shiga jama'a ungiya dangi, ko shiga ku yi manzon Allah addu'a, in ya so ku fita, ba wani ya tsaya gaba a bishi zai yi manzon Allah sallah. Sai ya ce, wa inna Allah ta'ala lam yaqbid nabiyyan fi makanin illa wa qad irtadahu li ramsihi fi. Sai ya ce, manzon Allah ubangijin Allah ya ce, ubangijin Allah bai taba amsan ran wani annabi ba, sai dai ya hukunta liramsihi fihi, da cewa a bisa wannan annabi nan inda ya mutu. Sai ya ce, wa inni ni sayyidina Ali kuma kanin manzon Allah, dafinuhu fi hujratihi allati qubida fiha. Allahu akbar. Ya ce, to ni kanin manzon Allah zan bisa yayana manzon Allah a cikin ɗaki, a cikin bigiri inda manzon Allah ya bar duniya. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ina bar duniya? A ɗakin wane ne? Kun tuna cikin wancan karatunmu da ya wuce, wakan Aisha ta ce, falbaitu baiti wal makanu makani, ta ce ɗakin nawa ne kuma bigirin nawa ne. Sayyidina Ali gashi nan ya tabbatar da cewa inda manzon Allah ya mutu wurin ne zai bisa shi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin tambaya yanzu shine, mahadi 'yan shi'a wane ne bai yi masa sayyidina Ali biyayya ba? Domin a cikin abin da zai kawo mahadin 'yan shi'a shine in ya zo ya tone kabarin manzon Allah, ya fidda Abubakar yayar, ya fidda Umar yayar, ya fidda manzon Allah ya sake mishi bigiri, tunda an misa shi ɗakin Aisha mazinaciya, wal iyazu billah. To sayyidina Ali ya ce, ni ne kanin manzon Allah, inda ya mutu wurin zan bisa shi, ya bisa shi kuma wurin cikin ɗakin na Aisha, kuma bigirin inda manzon Allah ke kwance har yau. To da mu da ku, wane ne bai yi masa sayyidina Ali biyayya sallallahu radiyallahu anhu? Ya ku bayin Allah, mu ci gaba. A cikin littafin nan kuma mai suna Kitabul Arba'in, wannan Kitabul Arba'in wanda ya littafi shine Muhammad Tahir Al-Qummi Ash-Shirazi. Muhammad Tahir Al-Qummi Ash-Shirazi. A cikin wannan littafi Kitabul Arba'in, shafi na 60, page 60, ya ce, zikira Ali radiyallahu anhu
inda Aisha, an ambaci zikira Ali radiyallahu anhu inda Aisha, yace an ambaci sayyidina Ali yaddan Allah ya tabbata a gare shi a gun Aisha. Wa ibn Abbas hadir, da an ka ambaci sayyidina Ali wurin Aisha, rafanin dan uwansa ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, shi ma yana wurin, an ka ambaci sunan sayyidina Ali gaban Aisha. Faqalat, sai ta ce, kana min akrami rijalina. Allahu akbar. Ta ce, ai wannan yana cikin manya-manyan mazaje masu mutunci a gunmu, in ji Aisha. Ta ce, ala rasulillah, a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Waye wannan magana? Ta ce, sayyidina Ali da kuka ambaci sunan shi nan, min akrami rijal inda rasulillah, ala rasulillah. Ta ce, ai yana cikin manya-manyan mutane masu mutunci, masu matsayi a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, wanda ke kin sayyidina Ali ta yi ire-iren wanga magana game da shi, in ma ta sani abinda manzon Allah ya faɗi, ta faɗi, in ba kowa wurin, in kowa bai ji ba ta faɗi. Ya ku bayan Allah, a cikin littafin nan ɗaya kitabul arba'in, shafi na 95, 95, Aisha radiyallahu anha ta ce, wai alhaqqu ma alai yazulu ma'ahu haisu ma zala. Ta ce wallahi gaskiya na tare da sayyidina Ali, ko ina kun ga Ali ya ta sa kafa, to nan gaskiya ke bi, nan gaskiya yake. Idan kuka ga Ali wuri kaza, to kusan wurin gaskiya yake. Radiyallahu anhum, yaddan Allah ya tabbata a gare su baki daya. Allahu akbar. Wannan shine alaka da ke tsakanin sayyidatu Aisha da sayyidina Ali radiyallahu anhu. To yanzu ya ku bayin Allah, ku bari mu sake duban wasu hadisai na 'yan shi'a masu muhimmanci gaske wanda zai nuna kuma ya tabbatar muna soyayya tsakanin Aisha da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim shi ya rawaito, kuma 'yan shi'a suna kafa hujja da shi cewa ahlul baitin manzon Allah su ne Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Wannan hadisi kuwa akwai riwaya daban-daban, amma wanda ta rawaito hadisin ita ce Aisha radiyallahu anha. Allahu akbar. Ta ce, annan nabiyya sallallahu, ta ce manzo Allah ja'ahu Ali wa adkhalahu fi aba'atihi ko fi aba'atihi. Ta ce sayyidina Ali ya zo wurin manzon Allah a lokacin manzon Allah na lullube da bargo da kuntu ko kuwa a ce a bayan shi. Thumma ja'at Fatima, da sayyidina Ali ya zo fa adkhalahu, sai ya ce zo nan shiga cikin abayan, sai shi ma ya shiga. Thumma ja'at Fatima, sai Fatima ta zo fa adkhalaha, yace ke ma zo ki shiga, sai ta shiga. Thumma ja'a al-Hasan, sai Hasan ya zo fa adkhalahu, yace kai ma zo ka shiga. Thumma ja'a al-Husayn, Husayn kuma zo ce kai ma zo ka shiga, sai shi ma ya shiga. Thumma jallalahum, sai sayyidina Ali gattahum, sai sayyidina Ali, sai sayyidina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya lullube su duka, da Ali da Hassan da Hussein da Fatima, sai ya lullube su duka da shi baki daya a cikin wato wannan abayan nan ko ko wannan bargon nan. Sai ya ce Allahumma haula'i, ya ce ya kawo bangajin Allah, waɗanga su ne ahlu baiti, su ne iyalan gidana, in ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Allahumma, ya kai ubangijin Allah, azhib anhum rijsa wa tahhirhum tathiran. Allah na roƙe ka duk wani wato laifi ko duk wani wato banna abinki, Allah na roƙe ka kiyaye su ga barin shi, wa tahhirhum, kuma ubangijin Allah ka tsarkaka su. Ya ku bayin Allah, wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ubangijin Allah ya kiyaye iyalan gidansa da barin sabon Allah kuma ya tsarkaka su, shine 'yan shi'a suka kafa hujja cewa
wai yana nufin da ayan da Allah ya ce innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wannan aya da 'yan shi'a suke kafawa cewa shine hujja da ke gwada kaman Ali da Fatima da Hassan da Hussein su kawai ne iyalan gidan manzon Allah. Wannan aya za mu zo kan shi musamman akan karatu a gaba in Allah ya yarda. Ya ku bayan Allah, amma abin da muke bukata shahidinmu a cikin wannan hadisi shine wa ya rawaito hadisin. Innaha Aisha ita ta rawaito hadisin. In tana kin sayyidina Ali da Fatima da Hassan da Hussein ta rawaito, ba ta rawaito hadisin ma kwata-kwata. Tun da me yasa akwai kiyayya tsakanin ita da shi, amma da yake ba kiyayya tsakaninsu shikenan ta rawaito hadisi wanda yake manzon Allah ya zabi sayyidina Ali da sayyidatu Fatima da Hassan da Hussein ya sa su ciki. A karshe ya ku bayin Allah, mun faɗi muku wani lokaci na Aisha da ta je Kufa kan dangane ga kisan sayyidina Usman, ba ta tafi ta yaƙi sayyidina Ali bane, abadan. Ta je ne a matsayin ta uwa, ta yi sulhu tsakaninsu, ta kuma taimaka a nemi wane ne suka kashe sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ya ku bayin Allah, to mu ji wannan hadisi na ƙarshe, ku gaface mu ya ku ‘yan uwa. Mu ji wannan hadisi a ƙarshe. Wannan hadisi yana cikin littafin Shi'a mai suna Fusulul Muhimma fi ma'rifatil a'imma. Fusulul Muhimma fi ma'rifatil a'imma na Ibn Sabbag ko Sabbag, juz'i na 1, shafi na 434 zuwa da 5. Fusulul Muhimma fi ma'rifatil a'imma, juz'i na 1, shafi 434 zuwa 35. Bayan an yi rikici wuri ya lafa, summa inna aliyan جهز عائشة بكل ما ينبغي لها من مركب وزاد وغير ذلك. yace bayan wuri ya lafa, sayyidi Ali radiyallahu anhu sai ya hada mana na Aisha bi kulli ma yanbaghi laha, da duk wani abin da ya kamaci na Aisha min markabin na abin hawa, wa zadin da guzuri, wa ghairi zalika da makamancin haka. Sayyidina Ali bayan wuri ya yi sanyi, an samu fahimta, hankali ya kwanta, zai sallami Aisha ta koma, sai ya haɗa mata duk wani abin hawa da duk wani guzuri da ya kamaci na Aisha. Wa ba'atha ma'aha, bai ba wannan kawai ba, sai kuma ya tare da Aisha kullu man naja mimman kana ma'aha fil waq'ati min ashabiha illa man ahabba al-maqam. Bayan ya haɗa mata abin hawa da guzuri, sai kuma ya tattaro mata duk waɗanda yake da aka soma buge-bugen ko yaƙin an ka kama su na ɓangarenta, da ya haɗa su ya ce to kin ga waɗanga su ne waɗanda yake an ka kwace takobinsu, an ka kwace mashinsu, an ka kama su, to ga guzuri an baki, ga abin hawa an baki, kuma duk waɗanda sun ka biyo ki sun ka zo ga sunan an baki abinki, ki koma da su. Sai dai wanda ya ci ni tun da hankali ya kwanta ba zan koma ba, in ji sayyidina Ali, in ji wannan riwaya Ibn Sabbag ya ce ga sunan. Sai dai wanda ya ce ba zai koma ba, ya zamna tare da mu, to mu ma mun amshe shi ya yi zama tare da mu. Sayyidina Ali wannan riwaya ya ce waqtara laha 40 imra'atan min nisa'i ahli al-Basra. Baya ga wannan abin hawa da guzuri da kuma ya bata duk waɗanda suka zo tare da ita, sai kuma ya zabi mata mata ɗaya 40 min nisa'i ahli al-Basra, a cikin matan Basra na Iraq kenan, inda yake a lokacin, al-makhburat. Ya zaɓe su ne kuma saboda
su yi ma nana Aisha rakiyan nan kuma su zo su ba shi labari duk abin da ke zai tafi duka su dawo su ba shi labari. Kuma ba wai kowa ya zabi ba, al-ma'arufat, sanannu, masu mutunci, masu daraja, wanda yake Aisha ta samu natsuwa da su cikin tafiyan, su sayyidina Ali ya zabi ma nana Aisha radiyallahu anha. sayyarahunna ma'aha wa sayyara ma'aha akhaha Muhammad bin Abi Bakr. Yace ku ne tawaga, ku ne mata waɗanda za ku bi nana Aisha ku kai ta har ta koma Madina. Allahu akbar. Yace kai kuma ga kaninta Abdullah bin Muhammad bin Abi Bakr, kai ma wuce ka zama kai ne namiji wanda yake maharaminta, ka bita ku koma. Allahu akbar. Wannan shine Aisha tsakaninta sayyidina Ali radiyallahu anha. Bayan ya gama wanga shiri duka, ya gama tanadi, walamma kana al-yawm alladhi irtahalat fihi Aisha, da ran da Aisha ta kare ta yi shiri ta fito za ta wuce, ataha Ali radiyallahu anhu bi nafsihi fa waqafa laha. Sayyidina Ali da kanshi ya fito ya biyo ta inda masaukinta yake. Jama'a ku ji da kyau, shi ya fito ya biyo ta, dole man shi kenan. Fa waqafa laha, yazo kuma ya tsaya bakin kofa, yana tsaye yana jiran Aisha ta fito. Wa hadara an-nas liwada'iha. Bayan sayyidina Ali ya fito, ba shi kare zo ba, duk jama'a mabiyansa shi su ma sun ka fito suka zo su yi ma nana Aisha uwarsu bankwana liwada'iha. Jama'a abinda muke fadin ga shi ke cikin littafin da 'yan shi'a sun ka rawaito su da kansu. Shi yasa ba mu gaya muku littafin mu ba, balle su ce ai littafin mu ya faɗi. Wa hadara an-nas liwada'iha. Mutane kuma kowa ya fito saboda yayi ma ummansu Aisha bankwana. Bayan ta fito ana kakkama ta sauko, faqalat ta ce, ya bunayya, ya ku diyoyina, ga nasiya na ƙarshe zan bar muku. La ya'tab ba'duna ala ba'd. Yace kan shashin ku ya zamo yana cutar da shashi. Kada shashinku ya rinka zargin shashi, kada shashinku ya ringa cin mutuncin shashi, kada shashinku ya rinka zaluntar shashi, kada shashinku ya rinka kashe shashi. Wannan shine farkon nasiha da nana Aisha ta ba sayyidina Ali da duk waɗanda ke wurin kafin ta wuce. La ya'tab ba'duna ba'dan. Innahu wallahi, sai ta ce na rantse da Allah, lam yakun, ku sani, لم يكن بيني وبين علي في القديم إلا ما يكون بين المرأة وأحمائها. tace zan gaya muku ku sani, na rantse da Allah, tun fil azal ba wani abu da ke tsakanin ni da Sayyidi Ali, gashi gabana, ku duka kuma ku shaida, ba wani abu tsakanin ni da Ali sai dai abin da ke tsakanin wato uwa da ababen kiyayewanta. Kowanne mu ya san idan kaza tana tafiya da diyoyinta yadda suke kakkare su. Tace to wallahi tsakanin ni da sayyidina Ali abin da ke tsakanin mu kenan tun fil azal, tun manzon Allah na nan, ba abin da ke tsakanin ni da sayyidina Ali sai dai in kiyaye masa mutuncinsa, shi ma ya kiyaye min mutuncina, in kare shi ya kare ni. Tace wannan shine abin da ke tsakanin ni da sayyidina Ali. Tace wa innahu indi ala ma'tabati lamin al-akhyar. Tace na rantse da Allah, a cikin waɗanda yake zan yabe su, in jinjina musu, nike mutuntawa, kun ga wannan Ali lamin al-akhyar, yana cikin zababbu, exceptional ne. Tace sayyidina Ali shi musamman ne a wurina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da ta ƙare, faqala Ali radiyallahu anhu, sai Ali ya ce, amma ai ba zan barki wuce, ni ma ban ce wani abu ba in sallame ki na ban kwana ba. Sai ya ce, ayyuhan nas, ya ku tattaran mutane, sadaqat, ya ce na rantse da Allah abinda umana da umanku ta faɗi gaskiya. To kun ga mu ahli sunna, shi yasa muke kiran Aisha Siddiqatu bintu Siddiq,
mai gaskatawa diyan mai gaskatawa, mai gaskiya kuma diyan mai gaskiya. Yace sadaqat, yace wallahi umman mu ta faɗi gaskiya. Sai yace wallahi, yace na rantse da Allah, ma kana baini wa bainaha illa zak. Yace wallahi ba abin da ke tsakanin ni da umma Aisha sai dai abin ta faɗi muku nan. Allahu akbar, radiyallahu anhuma. Allah ka yarda da su bin duka baki daya. Sai yace jama'a ku ji abin sayyidina Ali ya karkare maganar shi kafin Aisha da tawaganta su kama hanya su koma Madina. Sai yace wa innaha, yace kuma ku sani Aisha la zawjatu nabiyyikum, tace matan annabinku ne fi duniya wal akhirah. Allahu akbar, Allahu akbar. Yace wa innaha la zawjatu nabiyyikum fi duniya wal akhirah. Yace na rantse da Allah, Aisha matan annabinku ne duniyan ga da lahira. Radiyallahu anha. Jama'a wake wannan magana? Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ya wannan magana. Saboda shi muka muku taken wannan shiri tsakanin Ali da sayyidatu Aisha. Ba abin da ke tsakanin su shirye soyayya da kuma yabon juna da kuma mutunta juna. Innama gadda ma shiga tsakanin su rashin fahimta. Na'am, mun gaya muku ayan da Allah ya ce wannan ba komai bane, yana iya faru tsakanin halittu na ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, wannan shine a takaice abin da ke tsakanin ko kuma ke tsakani na mutunci sayyidina Ali da sayyidatu Aisha radiyallahu anhuma. Abin da muka faɗi daidai Allah ka sa mizani, wanda yake mai kuskure Allah mun roƙe ka ka mana gafara. Matsayinmu na almajirai, matsayinmu kuma na mutane masu kuskure, Allah ka mana gafara. Allah ka yi ma sabon manzon Allah ka ƙara musu daraja. Mu kuma da muka saura baya, ubangijin Allah ka kiyaye mu, ka rufa mana asiri, ka ba mu lafiya. Insha Allah ya ku bayan Allah, ga wani sanarwa mai muhimmanci. A jiya mun ga wani video da an ka aiko na game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yau ina fiye da babban malaminmu Sheikh Dawud Al-Hassan Soja. Wannan kadiyya, wannan video zai zo muku da raddin shi insha Allah, zai zo muku da raddin shi a gaba insha Allah. Kafin bakwan ga ya kare ko sabon bakwai za ku ga raddi ga wannan video insha Allah. Ku bibiye mu. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.